Assalamu alaikum wa rahmatullahi ɗan uwa barkanmu da yau. A cikin wannan bidiyo insha Allahu za mu hallasa wasu sirruka da suke cikin sanda wanga na transfer ɗin bidiyon ne da waƙoƙi da hotuna da duk abin da yake cikin wayar mutum. To akwai sirruka gare shi da dama wanda ba kowa ne ya san da su ba. To insha Allahu za mu yi takaitaccen bayani akan su yanzu nan. Na ɗaya shi kana buɗa shi kamar yadda kake buɗa WhatsApp. Ka san WhatsApp sai an sa hoto an sa suna, to shi zanda ba za a sa lamba ba amma za a yi mai gyare-gyaren da za a yi mai, kuma za ka iya sa mai dar kamar yadda kake sa a cikin WhatsApp. Har yau kuma za ka iya maida shi da yare irin na Hausa. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan ina so ɗan uwa mai kallon wannan bidiyo ka yi mini wannan subscribing ɗin da ƙararrawa ta sanarwa, sannan kai min like domin bani ƙwarin gwiwa. Insha Allahu sai mu fara bidiyon. Kamar yadda nake muku shine yanzu zanda za ka shiga cikin Play Store kamar yadda aka saba ka ɗauko shi. Idan ma ba ka kai nesa ba kana iya zakkuwa nan ƙasan bidiyo ka shiga ka ɗauko shi insha Allah, ne a ajiye linkin. Yanzu kawai sai mu shiga cikin zandan ku gani kamar haka. Ga zandan ɗinmu, wannan shine ainihin zandan ɗinmu, ga nan za mu buɗa yanzu. Ga shi nan yana zai buɗe, ga shi nan dama mun rage da mun buɗe shi. Wanda bai buɗe shi ba haka zai nuno mai, wurin da zaka koma sai wani ɗan rubutu wani shi ɗin da ka taɓa hashi ka ba wani matsala bane insha Allah. Ga shi yanzu da kuke ganin zandan ɗinmu ga shi farin kala ne, kuma akwai abubuwa da dama wanda ba mu yi ba. Ga shi nan dai hakan na shi. Yanzu kun ga application ɗin da hotunan mu da waƙoƙi da bidiyon ne da duk wani application da muke da shi a cikin waya, to duka shi na a wannan gurin. Yanzu kamar yadda kuke gani gashi, bari in taɓa wurin tura ku gani. Gashi kun gani saboda ban yi gyara ne, ban yi verify ne, kun gani gashi nan ya aza min hoton Musa da sunan waya ta. To kenan har ni tun ba mushi nake, bari in cire wannan abin sai in aza nawa hoto, saboda matsala ta wajen transfer ɗin. Idan mutum zai ture wani lokaci zai haga kana son a tura ma abu, da an tura sai ka ga an ƙi kama wajen waya ka, an kama wayar wani inda ake son ai ba nan shi ke yi ba. To yanda za ka bambanta naka da an kamo shi kowa ya san cewa lalle wanga naka na, kuma wanga waya ta ka tare wani ga hoton kanan ga sunan kanan. Ya ake wannan abin? Da farko za mu shiga nan cikin alama ga ta nan mai kamar zanzan nan mai ɓallo uku kamar haka. Za mu shigo nan wurin da za mu canza mai yare kamar haka. Huri gashi nan in ka taho banga na biyu ga taho bidiyo ne, sai ka dawo nan ƙasa gare shi gashi nan inda an kasa orange ardent language gashi nan, shi za ku taɓa wannan. Gashi kuna gani haka ya buɗe ke muna yarurrukan da yake da su, gashi nan akwai yarurruka da yawa a ciki. Sai mu zaka yanzu muna cikin yaren Faransa na wannan wurin. Gashi nan kuna gani wannan yare na yake sama, to ga namu yare na ma'aihuwa na kakanninmu, sai mu sa Hausa kamar haka domin mu ji daɗin aiki da shi, babu inda zai ba mu matsala, inda za mu gane komai da komai tun da yaren mu na. Gashi nan ka gani ya ce nan dialogue da abin da an ka abin, gashi nan kuma ya ce tarihi kamar abubuwan da an ka turo maka da sauransu, kuma nan ya ce maka app, gashi nan application, nan ya ce hotuna kenan, nan kaga ya ce waƙa, nan bidiyo, gashi nan duka dai da Hausa na. To wannan mun yi bayani shi, sai mu koma yanzu ya za a canza wannan dark mode ɗin, wannan baƙar kalan ɗin. Saboda wani lokaci ita wannan baƙar kalan da kuke gani an yi mai ita saboda shi wannan wurin idan dare mutum ya kallo shi na ɗan taɓa mutum idanu haka, shi yasa aka mai wannan. Yanzu gashi nan kuna gani yanayin dare kenan, shi ma gashi nan ya muku bayani saboda Hausa na. Gashi nan sai ka taɓe shi kamar haka, yanayin dare wanga gashi nan mai alamar hotanga gashi da kuke gani. Bari mu ɗan koma, sai ka taɓe shi haka, kun gani gashi nan na hauda shi, kun gani gashi nan ya nuno mini yanayin dare, gashi nan ya maida min shi dark mode. Yanzu kun gani hakan gani ma na ji sauƙin aiki, san yanzu muna cikin bayan isha'i na. To ina na mutum kuma zai je ya ɗauko hoto suna hitan za ɗebe ma wannan musoshin da ya kasa ko kan doki, sai ka shiga wannan wuri gashi nan ƙasa inda an ka sa mai gashi nan, kenan ana niyyar ni mawa kenan shi ke niyya, gashi nan ni sai ka taɓe shi gashi nan zaɓuɓɓukan guda biyar gashi nan na ƙarshe wanga gashi nan da kuke gani, sai ka taɓe shi kamar haka. Gashi mun taɓe shi mun shigo da shi nan,
yanzu kun gani gashi nan dai ya nuna mana abubuwan da suke cikin wayarmu da girman da wurin da ya rage mana da sauransu dai duka. Sai ka taɓa gashi nan alamar musu ga ita za ka taɓa. Kun gani na taɓe ta yanzu gashi nan ina so an ce in ɗauki wata musa in canza ko kuma wani kare ko kuma dai ga ƙwari nan kala kala dai. To in kamera zan shiga ga wurin shiga kamera nan sai ta ɗauki hotuna na aza. To ina da hoton da zan aza gashi nan ya rubuto littafin hotuna gashi nan sai ka taɓi nan wannan wurin gashi nan. Ala gashi kuna gani yanzu kamar haka ya shigo cikin hotunan da nake da su. Yanzu wani hoto ne ka so in aza, bari in ɗauki wannan. Bari in ɗauki wannan aza gashi nan kuna gani. Gashi nan sai ka ƙara buɗe shi haka, in ka buɗe shi kawai nan ya ce share kenan ka shahe shi, nan ya ce a danna a aza kenan. Shi kenan haka kun ga abin da Hausa na gashi nan komi ya hau yanzu. Sai in dawo nan inda sunan wayar ɗin yake shi ma sai in tausa wurin shafi sai shafi haka in rubuta kamar haka Ibrahim. Gashi nan na rubuta sunana kuna gani. Wanga shi na sunana. To ba sai kai wani abu kawai bayani sai kai baya da shi gashi nan kuna gani gashi na rubuta sai a yi baya gashi nan. To gashi haka da kuke gani komi ya hau yanzu, ba mu da matsala da shi. Da mutum ya kamo zanda na ya san cewa lalle wanga zanda Ibrahim ne ya kamo. Bari in nuna muku wurin tule za ku ga hotona da sunana ya bayyana kamar haka. Gashi nan kuna gani wannan shi ne. To anan ma haka ƙarshen bidiyon namu insha Allah.